Duk mai fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko da gabanka ya mutu, ka yi ƙoƙari ka samo waɗannan mahaɗai da zan gaya maka. Na farko za ka samo saiwar hanƙufa, sannan na biyu za ka samo muruci, sannan na uku za ka samo saiwar namijin kanya, sannan kuma abu na huɗu za ka samo saiwar gogen damo. Sai kuma mahaɗi na biyar za ka je ka samo tsintsiyar maza. Sai mahaɗi na shida za ka samo maza tsaye. Sai kuma na bakwai za ka samo karya gatari. Waɗannan mahaɗai saiwoyi da kake kallon su, bi'iznillahi idan ka same su ka haɗe su waje guda, ka tafasa su tare da citta mai yatsa, to bi'iznillahi kullum za ka dinga shan kofi ɗaya tsawon kwana 7, kullum safe da yamma. Bi'iznillahi in dai kana fama da matsalar ƙarfi, matsala ta rashin ta ƙanƙancewar gaba ko da gabanka ya mutu, bi'iznillahi za ka samu waraka. Sannan kar ku manta, ga wanda ba zai iya samun waɗannan mahaɗan ba ko kuma mahaɗan za su yi masa wahala, zai iya tuntuɓar mu. Akwai garin sa haɗaɗɗe wanda muke saida shi a wannan cibiya tamu mai albarka. Don ƙarin bayani za ku iya kiran mu a 081 20 44 72 96. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.